To, yau fa jama'a muna ɗauke da asirin karya sammu. Ina wanda za a ga an yi mai jifa ko sammu ko an yi mai wani asiri shekara da shekaru ko ma mutum ya rasa hankalin shi an yi ko kuma mutum ya haukace mutumin wanda ya rasa hankalin shi mutumin da aka yi wa sammu ko kuma aka daƙile mai wani ɓangaren kasuwanci ko kuma abin da ya shafi iska ko a gida ko a shago ko a wani gurin daban. To assalamu alaikum ta'ala barakatuhu. Muna kuwa fatan alkhairi, muna kuwa fatan ya tashi lafiya. To muna kuwa fatan alkhairi kuma da ke muna fatan alkhairi daga ƙasashe daban-daban, jihohi daban-daban, mutane daban-daban wanda suke saka mu aika, wanda suke kira mu suke mana tambayoyi, wanda suke neman mu, wanda suke tura mana saƙonni ta waya da fatan alkhairi. To muna godiya sosai ga wanda suke saka mu aika daban-daban. To insha Allah kamar muka ce za mu shigo muku da manya-manyan asiri a wannan gida na mai albarka mai ɗan Malam TV. To insha Allah kamar yadda muka saba yau ma mun shigo muku da wannan asiri na karya sammu nan take da izinin Allah ko da ya kai shekara 100 a jikinka. In dai sammu ne da